motoci ga matantancin da ya yi ikama inda ba alkibla karkake karkata samu haske gaban ikilasin in mace a cikinsa kai wani ɗaukin nan da kaje mani karkabar ni na kasa idan na kudirta kawai a ce zo ka ɗauka ya mabiya duka kullum kari ka kalli mai roƙonka ka bani tasiri a zukata in cire musu shaka ka sani jerin mazajen nan da sun faɗa za ka ayyuka dan tajallan hasken nan da ya zo na minka ilaika kwaso salatin nan na azal da kai shi yanzu kaninka ga wanda shi ne taska kuma mabudin taska asaka da abin da ya kini ke muradin samu ba na zima wasu da tulkullul ula mafakar mu ita ta yarda mayu kuma ta bani sifika nana isa girma kadari da karfana ya baki zato ko yakini ba mai yin musu matsayinki jini da jikinki manzan Allah aka ɗauka